Bismillahirrahmanirrahim. Mijin marainiya, kashi na 8. Jalal, ina cikin wannan halin har kake maganar ofis? Har ina tunanin kana tausaya min? Jalal ya ce, Ummi ba wai bana tausayin ki bane, dama tsoro nake ji kar ran dadi ya ɓaci, amma ba komai, zo mu je. Suna fitowa falo ya ce, Ummi bari na ji na ɗan ga Safna. Daurewa ta ce, to kar ka daɗe. Yana shiga ya ce, kada je ki falo, da gudu ta fita. Shi kuwa Jalal zuwa yayi ya hau kan gadon ya ɗaga Safna da ke kwance ta rufa da bargo, fuskarta duk da hawa. Ya ce, Safna, me ya faru? Da sauri ta ce, ba kai bane kake ɗaukan waya na, kuma kace zaka kira ni amma baka kira na. Ɗaukan ta ya ɗaura ta a jikinsa. Ki haƙuri Safna, ban san kin kira ni ba, kuma jiya bana jin daɗi ne, shi yasa baki ganni ba. Safna, dama zaki shiga damuwa idan baki ganni ba? Tura kanta ta jikin shi tana dariya. Ya ƙara matse ta yi yana dariya. Suna cikin haka sai Kakarar ta shigo. Da sauri Jalal ya ajiye Safna ya ce, ke ba cewa ne ki je gurin Ummi ba? A tsorace ta ce, Ummi ce ta ce na dawo na zauna. Sai a lokacin Jalal ya tuna Ummi na jiran shi. Koma ya je ya ja kunnen Safna ya raɗa mata wasu magana ya fita yana dariya. Ita kuma ta sa hannu ta rufe idonta. Me ya faɗa mata? Oho. Yana fitowa ya ce, Ummi mu je. Kalan Jalal ɗin ta yi ta ɗora fuska. Haka zaka tafi kayanka a yamutse? Sai a lokacin Jalal ya kalli kayansa sun yamutse, amma sai ya dake ya kalli jikin shi ya ce, mu je kawai Ummi, wallahi ba za ka fita haka ba, kai kaɗai ne mai mata, ko a kanka aka fara, haka kaga sauran mazan suna fita? Shiru ya yi mata, bai ce mata komai ba. Suna cikin haka Alhaji ya fito ya ce, me yayi ne na ji kamar kina mai faɗa? Cikin ɗora fuska ta ce, jifa kayan shi wai haka zai fita. Alhaji ya ce, me kayan nasa suka yi? Jifa inda kayan shi suka yamutse, sai ka ce akan shi aka fara aure? Alhaji haɗare ya ce, Jalal je ka abinka. Da sauri Jalal ya juya ya shiga ɗakinsa. Alhaji ya kalli Ummi ya ce, wai Zaliha, ko hauka zaki ne? Ina ruwanki da kayansa? Irin wannan ai sai ya raina ki. Yaya mutum da matarsa zaki saka masa ido? Alhaji ba zan ce ba zancen sa ido bane ba, maganar gaskiya ne, ai wannan rashin kunya ce. To shikenan, na san maganin abin ai, inda suna gidansu su ne ba za ki saka musu ido ba. Haba, menene zaki biki ta kurawa yara wucewa zaki kurawa yara wucewa ya fita yayi ta faɗa. Bayan Jalal ya canza kaya ya fito suka ɗau hanya. A hanya ne Ummi ta kalli Jalal, ta ga fuskar shi murtuk, ta ce, Jalal fushi kake dan na faɗa maka gaskiya? A Ummi, ni ba fushi nake ba. Ta sake cewa, Jalal ni ba wai ina kinka da Safna bane. Abin da yake damuna shine Sultan ya taɓa neman Safna, kuma ka san Sultan ba irin 'yan iska nan bane ba. Ina jin tsoro kar a ce ya shafa mata ciwon zamani, shi yasa nake tsoron kar ka kusance ta shafa maka. Jalal ya ce, Ummi dan Allah kar ki ƙara irin wannan maganar, ba komai a tsakanin su, kuma lafiyar ta kalau. Kar ka ce zaka shaide ta, dan ni na taɓa ganin su da ido na. Jalal ya ce, dan Allah Ummi ki bar maganar nan, ni bana so. Ai ina gaya maka ne dan ka kiyaye. To zan kiyaye Ummi, naji, zan kiyaye. Ganin da ta yi kamar ya shige damuwa yasa ta murna tana murnan ta fara samun nasara. Shi kuwa Jalal ya san cewa shi ya fara buɗe matarsa a leda, amma zuciyar shi ta fara raya mishi anya ko Sultan bai lalube Safna ba kuwa, don haka ya kosa ya koma gida ya tuhume ta. Da haka suka isa kofar gidan Yaya Rabi. Ummi ce kaɗai ta shiga. Jalal ya tsaya a mota. Ummi ta shiga tare da sallama. Yaya Rabi ta fito daga cikin ɗakinta, suka yi ido biyu da Ummi. Ta fara faɗin, Zaliha, ko dai gizo ido na ke min ne? Ummi ta ce, ba gizo bane Yaya Rabi, ni ce. A guje Yaya Rabi ta faɗa jiki Ummi tana kuka. Ummi ma na kuka. Ta saka haka suka yi ta yi babu mai rallashin su. Bayan sun natsu suka shiga tattaunawa akan halin da suke ciki. Ummi ta kwashi duk yadda suka yi da Baffa ta gaya wa Yaya Rabi. Yaya Rabi ta ce, ban ga laifin Baffa ba Zaliha. Ummi ta ce, ni ma ban ga laifinsa ba, amma matakin da ya ɗauka ya yi tsauri a yanzu. Ina zan nemo Saudatu? Kawai ina ganin ba zai yafe min bane, shi yasa ya ce sai na nemo ta. To ni dai abin da nake gani Zaliha, ke jarraba ki gani ko Allah zai sa a dace. To ni yanzu ta ina zan fara? Alhaji ya ce min wai a gidan wata bishiya aka barta ko? Dan Allah ina so ki tambaya min su Baffa wace bishiya ce, kuma a wace unguwa ne? Murmushin takaici ta ce, sannan ta ce, Zaliha kenan. Ko kin san sai da ne shekara 5 ina zuwa gindin bishiyar nan ina zama, ko Allah zai sa na ganta? Amma ko me kama da ita ban gani ba. Ummi nisawa ta yi, sannan ta ce, kuma kin tambaya a gurin? Tambaya kuma ai sai dai na zama kamar mahaukaciya, duk wanda na gani sai na tambaya. Ummi shiru ta yi, sannan ta ce, Yara Rabi, bayan da sauran wata dama illa kawai ki gaya min gurin in je in jarraba in gani. Yaya Rabi ta ce, kusa da unguwarku ana cewa unguwar 'yan
mangwarori. Akwai wata katuwar bishiya a gurin a da, amma yanzu babu bishiyar, amma akwai wata tsohuwa tana kasa kayan miya a wurin. Tuni Ummi ta gane kwatancen domin ta san unguwar sosai, sai da unguwar talakawa ne. Jalal ne ya fara kiran Ummi a waya, ta ce au na manta na bar Jalal a waje. Ya Rabi ta ce shine ya tsaya a waje sai ka ce bako. Mikewa suka yi suka fita a tare. Jalal na zaune idan nan jawur ya kosa ya koma gida ya tambayi Safna ko Sultan ya taba jikinta. Bayan sun gaisa Jalal suka hau kan hanya. Jalal ya so wucewa gida, amma Ummi ta ce sai sun biya 'yan mangwarori. Suna isa Ummi ta sauka ta isa gurin tsohuwa mai kayan miya. Bayan ta gaida ta ce dan Allah mama tambaya nake. Yar tasowa cikin murya ta ce Allah ya sa na sani Hajiya, dan Allah mama shekaran ki nawa a garin nan? Aini Hajiya a garin nan aka haife ni, ban taba zuwa ko ina ba. Na Ummi ta shiga karanto mata tambayar ta. Tsohuwar ta tsaya ta yi shiru zuwa can ta ce ni dai kamar na san labarin nan, amma na manta. Ta sake yin shiru. Ummi kuka ta shiga tana faɗin mama ki nutsu ki tuna a hankali, ko kuɗi kike so zan biya ki, ko nawa ne, ko nawa? Tsohuwa ta ce yarinya ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan bincika miki. Kin ga yanzu nan tattara kayana, gobe ki dawo kin ga gidana can, ko da baki ganni a nan ba sai ki shiga ciki. Haka Ummi ta aje ma tsohuwa kuɗi masu yawa ta wuce. Suna komawa gida Jalal ya fita a mota da sauri ya riga Ummi shiga gida. Ummi bin shi da kallo, ta zata maganar da ya gaya mishi ne ke damunsa. Shi ko Jalal ce wanda ta yi ta taba ganin su da idonta ne shine abin da yake tayar mai da hankali. Yana shiga falo ya ga Safna kwance tana bacci, bai san lokacin da ya finciko ta ba. Ya fara jan ta yana kokarin shiga ɗakinsa da ita. Safna cikin firgita ta fara ihu daidai lokacin Ummi ta shigo. Hango Jalal ta yi yana jan Safna idon shi rufe. Ummi ta rugo da gudu tana faɗin Jalal me ta yi maka? Ai Jalal babu magana, jan Safna kawai yake yi. Da kyar Ummi ta kwace Safna a hannun Jalal ta kai ta ɗakin su. Da sauri ta juya ta nufi ɗakin Jalal da ɗan tsoron kar ya gaya ma Alhaji, dan idan ya ji maganar dan nan kashinta ya bushe. Tana shiga ta same shi sai faman share zufa yake. Ta ce Jalal kar dai maganar da muka yi ɗazun ce ta sa ka shiga cikin wannan halin. Jalal ya ce Ummi ke fa kika ce kin taɓa ganin su da idonki. A'a Jalal ba haka nake nufi ba, ka rufa min asiri kar Alhaji ya ji wannan maganar. Ni dai na ce maka kai hakuri ka bari a yi mata test, kuma ko Safna ban ce ka gaya wa ba, bare babanka. To Ummi ai ba kamata a yi shiru ba, ya kamata kowa ya sani. Ni da na ce kar ka gaya wa kowa. Kai wallahi duk ka bi ka rikice akan Safna. Jalal kallon Ummi yayi cike da takaicin, wato har yanzu tana nan akan bakanta sai ta raba mu. Wai ita Ummi ba za ta gyara halinta bane? Tana cikin wannan halin ba za ta ji da abin da yake damunta ba. Yace shikenan ya wuce. Ummi miƙewa ta fita. Da sauri Jalal ya dauki wayar shi ya kira Safna, bata dauka ba sai da ya kira sau 5 ya ji shiru ya tabbatar Safna fushi take yi. Miƙewa ya je kofar ɗakin su ya ji a kulle. Ya san ko ya buga ba buɗewa za ta yi ba, ya koma ɗakin sa. Washe gari karfe 8 Jalal ya fito cikin shiri nashi na tafiya ofis. Bayan yayi wa Ummi sallama ya leka ɗakin Safna, har yanzu kofar a kulle take. Ya juya ya fita. Ummi ma wurin karfe 12 ta bar gidan ta nufi 'yan mangarori. Sai Safna kawai ta rage a gidan, dan Kairat ma tana makaranta. Safna na zaune ita ɗaya a gidan dan mai aikin gidan ma ta yi tafiya. Ga yunwa ta dame ta, rabonta da ta ci abinci tun jiya da rana. Gashi kuma yau haka nan ta tashi da son cin zogale. Wadai mun samu karuwa ne. Miƙewa ta shiga kicin ta duba bata ga wani abu ba da ya bata sha'awa ba. Bude wata roba ta nan ta ci karo da garin daddawa. Murna ta ce ta kama ta. Tun daga nan ta fara lasa tana lumshe ido. Da sauri ta daura miyar daddawa tana gamawa ta yi tuwo. A daidai cikin ta fito falo ta fara ci. Sai ga Gaida ta dawo makaranta. Zuwa ta zauna za ta saka hannu dan sun saba cin abinci tare. Kaira ta ce anti wannan miyar miye na gan shi baki. Safna ta ce ke dai in zaki ci miyar daddawa ce. Da sauri ta janye hannunta tana toshe hancinta. Anti dama ana yin miyar daddawa ne? Safna ta ce ke ni dai kawai yunwa nake ji. Bayan ta gama cin tuwonta ta ɗauki miyar ta fara sha kenan sai ga Jalal ya shigo. Safna na ganin Jalal ta miƙe da miyar ta hannu za ta bar wajen. Da sauri Jalal ya sha gabanta ya tsare ta da ido sai kallon ta yake. Ita ko ƙasa ta yi da kanta. Jalal ya ce mi wannan kike sha? Banza ta da shi tana kokarin aje miyar don ta samu daman guduwa. Tana aje miyar kuwa ta mamaye shi ta sheka a guje ta shige ɗaki. Jalal bin ta yayi da kallo, ya san Safna na shiga rufewa za ta yi, don haka bai bi ta ba. Tsugunawa yayi ya ɗauki miyar ya koma ya zauna ya kalli Kairat da ke kwance a kujera. Ya ce Kairat fatan miye wannan? Kairat ta kwashe da dariya ta ce ya ba fate bane ba fa, miyar daddawa ce. Miyar daddawa kuma a ina ta samo shi? Ita ta yi da kanta ta ce yunwa take ji. Yunwa babu kayan abinci ne a kicin din?
sai daddawa. Miƙewa ya ce kai da tashi ki je ki zubar da shi. Ummi bata dawo ba sai yamma. Jalal na zaune a harabar gidan yana shan iska. Ummi ta nufo shi tun daga nesa. Jalal ya fahimci babu nasara. Bayan ta zauna Jalal ya ce ummi akwai nasara kuwa? Ummi ta ce ba wata nasara Jalal. Yau na sha bakar wahala Jalal. Rabuna da na wahala haka har na manta. Mun yi yawo ni da tsohuwar na har mun gaji amma ba mu dace ba. Duk gidan da wani tsoho da yake garin mun je amma babu labarinta. Ummi ta fara share hawaye. Jalal ina cikin wani hali banda mai tausaya min duk duniyar nan sai kai. Sai kuma yaya Rabi dubi duk abin da na mata bata juya min baya ba. Amma dubi Alhaji yana shirin ya juya min baya. Babu ruwan shi da damuwata kamar ma daɗi yake ji. Ummi ki daina faɗin haka kuma ki kwantar da hankalinki insha Allah in dai tana raye sa a ganta. Ummi fashewa ta yi da kuka to yanzu Jalal in ta mutu ne yaya zan yi kenan su ba za su taɓa yafe min ba. Jalal ya ce ummi insha Allah za su yafe miki amma ummi kun je har gidan ne ma neman unguwa. Ummi ta ce a'a. Jalal ya ce ummi ni gobe zan je na bincika. Washe gari da wuri Jalal ya fito ya samu ummi a falo kamar jira take ya fito. Miƙewa ta ce Jalal mu tafi. Jalal ya ce a ummi ki zauna a gida ki huta. Ummi ta ce ni dai kawai mu tafi. Haka suka tafi ba dan ran Jalal ya so ba. Suna zuwa gidan ne unguwa mai unguwa suka tambaya aka nuna musu. Bayan sun isa sun tarar da wajen cike da mutane dukkansu suka sauko suka isa gurin tare da sallama. Ummi ce ta yi bayanin abin da ke tafi da su. Mai unguwa ya nisa ya ce da kamar wuya ko me yasa yayi tunanin ba ku neme ta ba sai yanzu. Aiko tana raye kila ma ba ta garin. Har sun miƙe za su tafi. Mai unguwa ya ce amma bari a kai ku wurin babana ku yi mishi bayani ko za ku ci sa'a ya fahimci me kuke faɗa dan ya daɗe a kwance bayi da lafiya. Bayan an kai su gurin shi ne tsoho ne sosai. Ummi ta mai bayani. Tsoho yayi shiru zuwa can ya kira ɗansa mai unguwa yana magana a hankali. Mai unguwa ya sa kunne me kake cewa baba? Baba tsoho ya ce ka raka su gidan iya mai kosai. Mai unguwa ya ce baba ai iya ta daɗe da rasuwa. Sai ganin hawaye suka yana bin kuncen baba. Tsoho ya sake cewa ku kai su gurin ɗanta Malam Musa. Mai unguwa ya sake cewa baba Malam Musa ya riga ya girga iya rasuwa ai sai dai matarsa. Da sauri ummi ta ce to ku taimaka min ku kai ni gurin matar tasa. Suna fitowa ummi ta nufi mota da mutumin da mai unguwa ya haɗa su da shi ya ce hajiya ai mota ba ta shiga unguwar. Nan suka bar motar suka yanka a kafa tafiya suke tafiya ta ki karewa. Ummi ta gaji. Jalal ya ce ummi ko za ki zauna ki huta ne? A Jalal mu tafi ba kawai. Kafin su isa ummi ta ci bakar wuya takalminta har ya bare tufa ke yanko mata ta ko ina. Kafar nan futu kamar ba ita ba. Suna zuwa ya nuna musu gidan. Ummi ce ta shiga. Jalal yana waje. Salama ta cikin gidan. Goggo ta taho da sauri tana faɗin hajiya batan kai kika yi ne? Ummi ta ce a'a baki ne mun zo gurin mijinki sai muka sami labarin rasuwarsa. Goggo ta ce ayya malam ai ya daɗe da rasuwa. Shigo ki zauna. ɗauko tabarma ta shimfiɗa. Ummi ta zauna tana faɗin ba zama za mu yi ba muna sauri ne. Goggo ta ce ai ban shaida ki ba hajiya kin dai min kama da wata wadda na sani kam. Cikin murnar ummi ta gaya wa Goggo abin da yake tafe da ita. Goggo ta ce ikon Allah ni ko na san Saudatu kishiyata ce tunda malam ya tsunto ta shekarar ta 3 babu wanda ya zo neman ta dan haka malam ya aure ta amma Allah ya yi mata rasuwa tare da malam suka yi hatsari a mota suka rasu. Da ƙarfin mi ta sa kuka. Jalal da ke waje ya ji kukan ummi ya shigo a guje. Yana shigowa ummi ta fara cewa Abu Jalal Saudatu ta rasu. Jalal ya taɓa wa ummi haƙuri ya ce ta tashi su tafi. Sun miƙe za su tafi. Goggo ta bi ummi da kallo. Matar nan ta bata soyayya tana so ta kaya mata Saudatu tana da yarinya amma ta ji tsoron dan bata san inda Safina take ba. Sun mata sallama za su fita kenan sai ga wata kawar Goggo ta shigo gidan. Ta ce baki kika yi ne? Goggo ta ce wallahi yayar Saudatu ce sai yanzu Allah ya bayyana yan uwanta. Matar ta ce Allah sarki Allah ya kara muku hakuri saukinta da saukinta tana ma da yarinya. Da sai ummi ta sake hannun Jalal ta ce dama Saudatu ta bar yarinya shine baki faɗa mana ba. Tuni Goggo ta fara rawar baki. Da mantawa nayi da yake yarinyar ba a guri na take ba tana can gurin dangin kakarsu shi yasa bari ma ki ga hotunan Saudatun. Shiga ta ɗaki ta fito da hotunan Saudatu da malam da yar karamar yarinyar su ɗayan kuwa Saudatu ce kadai. Ummi ta ɗauki wadda suke har da yarinyar ta kurawa yarin ido gani tai kamar ta taba ganin yarinyar. Tuni ta fara share hawaye tana faɗin Jalal yarinyar nan kyakkyawa ce tafi Saudatu kyau. Tace Jalal yarinyar nan sai na nemo ta sai na mantar da ita rashin mahaifiyarta da ta yi. Jalal ya murmushe ce ummi ni ma naji ina matsanancin son yarinyar. Bayan Goggo ta musu kwatancen garin su iya a Zaria. Jalal ya ce ya san unguwar suna zuwa da Alhaji. Haka suka ma Goggo salama bayan sun bata kuɗi masu yawa suka baro gurin.
Jalal ya ciro takalman kafarsa ya mika wa Ummi ta ki karba, don haka ya tambaya ina ake sai da takalmi, aka nuna masa, ya je ya sayo ma Ummi slippers ne, ya mata yawa amma ta karba ta sa. Bayan sun isa gurin mai unguwa suka yi godiya, sannan Abdullahi ya ɗauki kuɗi masu yawa ya ce a kai wa baba asibiti. Haka suka isa gida, ga farin ciki ga bakin ciki. To masu saurare, mijin marainiya kenan, kar ku manta ku yi subscribing kuma na like mu haɗu a page na gaba.